الحمد لله الذي جعل لغة العربية لغة القرآن الكريم ولغة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ولغتنا التي نحبها حبا جما. نشكر الله على ذلك ونشكر الله على ذلك، ثم جعل لغة العربية لغة أهل الجنة. أما بعد، أيها الإخوان، أنا أحييكم بالتحية الدين الإسلامية، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صغاركم وكباركم وأولادكم ونسائكم كلكم لعلكم بخير. شكرا. أما بعد، kamar yadda kuka sani yan uwa, insha Allahu ta'ala wannan shafi mai albarka wato harshen Hausa Media TV da mu ringa zuwa muku da karatuttuka da labarurruka, wato karatuttukan da suka shafi Hausa da fassara na Larabci ga masu sha'awan koyon Larabci. To kamar yadda kuka gani a nan, wannan littafi na durusul luggatul arabiyya li ghairin natiqina biha, to wato shine littafin da zamu fara da shi. Shi kuma wannan littafi ya kunshi abubuwa aƙalla kamar haka. Na farko dai shi zai koya ma yanda zaka koyi Larabci har ka iya magana da ɗan uwanka, har ka fahimci me ɗan uwanka yake gaya ma da Larabci, ko ka fahimci wani balarabe me yake gaya ma har ka iya maida masa. Na biyu kuma zai koya ma yadda zaka iya karanta abu da Larabci ko da wasali, har ma ko da ba wasali zai iya koya ma yadda zaka iya karantawa insha Allahu ta'ala. Sannan na biyu yana koyar da sarfu, yana koyar da nahawu duka a cikinsa da sauran ƙa'idodin Larabci, duka wannan littafin ya ƙunsa a ciki. To kamar yadda muka gani a cikin wannan littafi za mu ga wato darasul awwal, wato nan gashi nan anan darasi na farko, darasi na ɗaya. To in muka gani anan za mu ga an rubuta mana haza baitun, wannan gida ne. Haza masjidun, wannan masallaci ne. Haza babun, wannan ƙofa ne. Haza maktabun, wannan teburi ne. Haza ƙalamun, wannan alƙalami ne. Haza miftahun, wannan ɗan mikulli ne. Haza wato maktabun, wannan teburi ne. Haza sarirun, wannan gado ne. Haza kursiyun, wannan kujera ne. To wannan shafi kenan. Idan muka je shafi na 6 za mu ga an tambaya ma haza, wato karatun da aka mana a baya ana tunanin mun rike shi. To a wani abin lura anan, kamar in kuka duba ma haza da kan haza duk ba wasali, wato shi wannan littafin duk kalmar da kuka ga ya maimaita ta ba wasali to ya bar irin ta a baya ne. Duk kalmar da muka ganta da wasali to sabuwar kalma ce. Daga an je shafi na gaba zaka ga an ɗebe wasu silanta, to ba za a dawo mata da wasulanta ba har sai da wata ƙa'ida mai ƙarfi a gurin. To shine sai mu ringa lura duk kalmar da muka ganta da wasali sai mu yi ƙoƙari mu riƙe ta da wasalinta kafin a ɗebe mana wasulan a shafi na gaba. Shine babban abin lura a nan gurin. To idan muka duba tambayar da ake mana ta ta'allaka ne akan wannan harafi gashi nan anan, shine ma haza. To shi ma hazan nan za ku ga cewa an tambaya anan, shin ma haza meye wannan? To nan tambaya da amsa ne. Mai bada amsa ya ce haza baitun, wannan gida ne. Sai aka sake tambaya, a haza baitun, shin wannan gida ne? Ya ce na'am, haza baitun, wannan gida ne. Ma haza, me wannan? Haza ƙamisun, wannan riga ne. Ma haza haza ƙamisun, wannan riga ne. To a haza sarirun, shin wannan gado ne? Mai bada amsa ya ce la, a'a, haza kursiyun, wannan kujera ne. A haza miftahun, shin wannan ɗan mukulli ne? Mai bada amsa ya ce la, haza ƙalamun, wannan alƙalami ne. Ya ƙara tambaya ya ce a haza, ma haza, me wannan? Ya ce haza najamun, wannan tauraro ne. To shine wannan shafi na 6 kenan. Idan muka je shafi wato na 7 za mu ga an rubuta tamarin, wato mun fahimci ma'anar ma haza kenan. To tunda muka fahimci ma'anar ma haza kuma dama mun sani shine meye wannan. To mun sani shine meye wannan, to tambayar da za a mana anan ita ce, tunda mun riga mun sani meye wannan shine ma'anar haza, menene wannan? To sai za a mana tamarin a nan gurin gashi nan.
za a mana tamarin. To tamarin ɗin da za a mana a nan shine za a tambaye mu ma haza, meye wannan? Ma haza, meye wannan? Kai kuma mai bada amsa sai ka bada amsa haza miftahun, wannan ɗan makulli ne. Ma haza, meye wannan? Haza kitabun, wannan littafi ne. Ma haza, meye wannan? Haza ƙalamun, wannan alƙalami ne. Ma haza, meye wannan? Haza babun, wannan ƙofa ne. Ma haza, meye wannan? Haza baitun, wannan gida ne. Ma haza, meye wannan? Haza kursiyun, wannan kujera ne. To wannan tambaya da amsa kenan. In an tambaye ka ga irin amsoshin da za ka bayar a nan. To shafi na 8 shine tamarinun sani, gwajin fahimta na biyu. To tambayar da take a nan ita ce a haza, ga sunan ana tambayoyi kamar haka a nan gurin in muka lura. A haza baitun, shin wannan gida ne? To tambaya ake. To amsar da za ka bayar shine za ka ce la, a'a. Haza masjidun, wannan masallaci ne. A haza miftahun, shin wannan ɗan makulli ne? La, a'a. Haza ƙalamun, wannan alƙalami ne. A haza ƙamisun, shin wannan riga ne? Na'am, haza ƙamisun. Eh, wannan riga ne. A haza najamun, shin wannan tauraro ne? Na'am, haza najamun. Eh, wannan tauraro ne. To wannan shafi na 8 kenan. Idan muka je shafi na 9 wato tamarinu salis, gwajin fahimta na uku. To ga sunan dai abubuwan da muka yi idan muka lura iqra'a waktub, ƙasan iqra'a waktub ɗin nan za mu ga an maimaita mana wasu abubuwa kamar haka. To ba dai wani sabon abu bane a nan. Abubuwan da muka yi ne a baya aka ƙara tattaro mana su aka dawo mana da su. To amma abin lura a nan shine za mu ga karatun ba wasali. To na baya kuma da wasali. To shine za a ga za mu iya karanta su. Shin in dai mun fahimci wancan ba wasali, shin mun fahimci wancan da wasali, to ga sunan an dawo mana da su amma an ɗebe wasalan. To shin za mu iya karanta su ba wasalin? To mu gwada mu gani in za mu iya. Iqra'a waktub, ka karanta ka rubuta. Haza maktabun, wannan teburi ne. Haza masjidun, wannan masallaci ne. Haza ƙalamun, wannan alƙalami ne. Haza sarirun, wannan wato gado ne. Ma haza, meye wannan? Haza kursiyun, wannan kujera ne. A haza baitun, shin wannan gida ne? La, a'a. Haza masjidun, wannan masallaci ne. Ma haza, meye wannan? Haza miftahun, wannan ɗan makulli ne. Na'am. Ma haza, man haza. To yanzu mun gama yin bayani akan ma haza. To nan kuma sai suka sako mana sabon abu ma haza, man haza. To can mun yi bayani ne na baya mun wuce abin da muka wuce shine ma haza. Nan kuma idan muka lura man haza ne. To shi ma tana magana ne akan abu gairar aƙil, wato abu mara hankali. Sannan kuma wani muka koya ta wani gurin kuma tana ɗaukan har mai hankalin. Amma majority abin da aka fi sani a nan shine wato shi man haza ya fi amfani akan gairar aƙil. Kamar aka cewa lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. A wacce ayar idan muka duba baya za mu ga abin da yake sammai da ƙasai duk na Allah ne. To kun ga a nan ma ta ɗauki abu mai hankali da mara hankali. Kun ga abin da yake sammai da ƙasai akwai masu hankali akwai mara hankali. To amma majority ita ma an fi aiki da ita akan abu mara hankali. Kamar a ce ma haza, meye wannan? Haza baitun, wannan gida ne. Ma haza, meye wannan? Haza babun, wannan ƙofa ne. Amma idan ya zama na mutum ne sai dai ka ce masa man haza, wane ne wannan? Idan mace ne sai dai ka ce man hazihi, wace ce wannan? To duba da irin wannan idan muka yi, za mu ga a nan an rubuta mana man haza, wane ne wannan? Haza ɗabibun, wannan likita ne. Man haza, wane ne wannan? Haza waladun, wannan yaro ne. Man haza, wane ne wannan? Haza ɗalibun, wannan ɗalibi ne. A haza waladun, shin wannan yaro ne? La, haza rajulun, a'a wannan namiji ne wato babban mutum ne ba yaro ba. To da fatan mun fahimci ma'anar ma haza da kuma man haza. Yauwa shi wannan ana amfani akan mutum, wannan ana amfani da shi a gairar aƙil. To wanda ba mutum ba kenan. To idan muka je shafi na 10, to za mu ga an ƙara dawo mana da wasu abubuwan tare da wasu. Kamar a nan za mu ga an rubuta mana
wato gashi nan anan ma haza me wannan, haza masjidun wannan masallaci ne. Man haza menene wannan, haza tajirun wannan ɗan kasuwa ne. Ma haza tajirun wannan ɗan kasuwa ne. Haza kalbun wannan kuma kare ne. A haza kalbun shin wannan kare ne? La haza ƙiddun wannan muzuru ne ba kare ba. Ma wato wannan muzuru ne ba kare ba. Haza himarun wannan kuma jaki ne. Sai aka ce a haza himarun shin wannan ma jaki ne? Sai ya ce la a'a haza hisanun wannan doki ne. Sai ya tambayi wannan wa ma haza kuma meye wannan? Haza jamalun wannan ai raƙumi ne. To gashi nan dai duk za mu ringa kallon abubuwa kala kala a nan shafin in sha Allahu. Sannan kuma za mu ga ma haza aidan an sake nuna mana wasu abubuwan. Za mu ga an sake nuna mana ma haza menene wannan, haza dikkun wannan zakara ne. Man haza wane ne wannan, haza mudarrisun wannan mai koyarwa ne. A haza ƙamisun shin wannan riga ne? La haza mandilun wannan hankici ne. Na'am, tamarin gwajin fahimta shine aka ce iqra waktub ka karanta ka rubuta. To anjima idan muka sake lura za mu ga abubuwan da muka yi ne aka sake dawo mana da su ba wasila. Sai mu gwada karantawa shin za mu iya karanta su ba wasila a karo na biyu. Mu gwada iqra waktub ka karanta ka rubuta. Ma haza menene wannan, haza wato ƙalamun wannan alƙalami ne. Ma haza kalbun wannan kare ne. Man haza wane ne wannan, haza ɗabibun wannan likita ne. Arabi na hudu haza jamalun wannan raƙumi ne. Alkamis na biyar a haza kalbun shin wannan kare ne? La haza ƙiddun wannan muzuru ne. Asadis a haza dikkun shin wannan zakara ne? Na'am eh. Asabi a haza hisanun shin wannan doki ne? La a'a haza himarun wannan jaki ne. Asamin na takwas haza mindilun wannan hankici ne. Attasiu na tara haza walad a haza waladun shin wannan yaro ne? Na'am eh. Alkamis na goma man haza wane ne wannan, haza rijulun wannan babban mutum ne. To wannan feji na 11 kenan. Idan muka je feji wato na 12 za mu ga addarasu sani ne. To kamar yadda kuka gani wannan littafi yana da darussa sun kai kusan wato suna dai da yawa sun kai kusan 20 haka nan da wani abu. To shine yanzu za mu ringa kawo muku darasi bayan darasi kuma in sha Allahu za mu yi ƙoƙari darasi duk tsawonsa mu ga mun taƙaice muku shi a audio ɗaya. Kuma wannan littafi muna albishir ga mai sauraron sa in sha Allahu in bai iya tada baki ba zai koyi tada baki a cikin wannan littafi. Idan bai iya karanta larabci ba sai da wasali to zai iya karanta larabci ba tare da wasali ba in dai har ya tafi tare da mu a cikin wannan littafi. Sannan nan dai iya in dai har mun gama wannan littafi da shi zai fahimci larabci sosai har ma dai ringa jin abin da wasu suke faɗa da larabci. Sannan kuma duk yanda da ya je muka gama littafi na biyu tare da shi a takaice zai iya magana da larabci ko da ya kai na minti 30 ko 40 zuwa awa ɗaya da wani abu zai iya magana da larabci ba tare da ya ƙosa ba. To in sha Allahu nan dai da tafiya ta yi gaba a takaice za mu ringa ba ku shawarwari ta yanda dai za ku amfana da mu. Mu ma za mu amfana da ku in sha Allahu. Sannan kuma idan da wasu shawarwari da duk za a ba mu wanda za su kawo mana ci gaba a cikin wannan tafiya da wasu gyararraki duk muna shirye mu karɓa. To alhamdulillah yanzu in sha Allahu wato mun tashi audio na gaba za mu tashi a darasu sani book 1 lesson 2 kenan za mu tashi in sha Allahu. Sannan muna buƙatan a mana like a danna mana subscribe domin in mun sa bidiyo na biyu ka samu a sanar da kai ka samu damar kallon sa a cikin gaggawa kan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.